mun tuba ayya badage badage sarki mai insu mun tuba kai jinnu mun tuba a hadin samadin zilmulki baka da mai baka mun tuba ya ubangiji mun tuba kai ne mai da uwa ka haife alhayyu wa Allahu mun tuba Allahu mun tuba ya ramanu la ilaha illallah Allah ibrahim sirri haqiqati mun tuba malamun bar dutse shiga da lafiya ya gwada gire Allah yo salatika mun tuba adadin girmanka mun tuba kai wa wannan da ka fi so baka da tamkarsa mun tuba annabi Muhammadu mun tuba alai Allah sahabban sa har alil baiti Fatima ruhin gudura gatan duka da lahira ya ummul sanaini zara bu fawqal muqamati ga zakin ubangi